Cikin fushi dai shugaban Rasha wato Putin ya gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari akan kalamansa, yayin da ya masa wani gami da gargaɗi akan cewa idan ya fiye matsawa za su kai mummunan hari ƙasar Najeriya, kuma za su fara ne da Lagos, yayin da idan suka tarwatsa birnin cikin Lagos daga bisani kuma sai sun tarwatsa ƙasar Najeriya ma baki ɗayanta. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tana tamu mai albarka, kafin mu kai ga sake muku wannan rahoton, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasar Rasha ya ce zai kawo hari Najeriya matsawar shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari bai janye maganganunsa daga cikin wato yakin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine ba, inda shugaban ƙasar Rasha za mu kawo muku wato abin da ya ce a halin yanzu dangane da Buhari da ya ce zai tura sojojin Najeriya zuwa ga Ukraine domin su kare Ukraine, inda shi shugaban ƙasar Rasha a yanzu ya ce zai kawo hari kuma zai fara da Lagos matsawar Buhari bai janye wato maganganunsa ba, inda ya ce ya nemi gargaɗi na ƙarshe. Masu mu ku gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi da ɗumi sa. Amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyo mu a koyaushe da zaran ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Masu saurare kamar yadda kuka sani dai faɗa yana ci gaba, ko mu ce yaƙi yana ci gaba da barkewa tsakanin ƙasar Rasha wato Rusiya da kuma wato Ukraine, inda wato a jiya mun kawo muku musabbabin abin da ya haɗa faɗan tsakanin ƙasar Rasha da kuma ita wato Ukraine, inda shugaban ƙasar Rasha yake tara gargazar ƙasar ta Ukraine, inda a yanzu wasu daga cikin shugabannin ƙasashe suke goyawa wato ita ƙasar Ukraine baya a dangane da wato wannan ƙasa ta Rasha. Inda shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin waɗanda suke goyon bayan ƙasar Ukraine ɗin, inda wannan batu ya ƙona wa shugaban ƙasar Rasha rai, wato inda a yanzu ya magana akan wato shugaban ƙasar Najeriya, inda ya ce ya nemi gargaɗi wato na ƙarshe. Kamar yadda kuke gani haka, Putin warned the Nigerian military. Shugaban ƙasar Rasha ya gargaɗi sojojin Najeriya to desist from sending on train, bi ma'ana da a janye